Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha namu ta Cash Update kuma a cikin shiri namu da ya shafi Telegram updates. Kamar yadda na mana alƙawari zan kawo mana updates da ya shafi Telegram wanda a yanzu haka su suke trending a duniyan crypto. So farko dai in wannan shi ne farkon zuwanka channel ɗin nan muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka yi liking bidiyon nan ka yi sharing. Idan kana kallon wannan bidiyon a WhatsApp ne za ka ga an turo ma bidiyon tare da link ɗin duk waɗannan update ɗin. Idan kuma a YouTube ne ka duba ɓangaren comment kai tsaye dai bari mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyo kamar yadda kuka gani a title ba wani abu bane na kawo muku sabo. Wannan tunatarwa ne akan su abubuwan da already kuna mining ɗinsu musamman update ɗin da ya shafi Telegram application. Gaskiya mu ƙara mai da hankali akan harkokin update na Telegram ɗin nan sakamakon gashi nan kuna gani common example gashi nan ya faru kan shi Notcoin da kuma Abacoin. So gaskiya muka ga update na Telegram ko da a ce ba mu yi dial namu akan shi ba mu yi ƙoƙari mu ɗan fara shi kafin mu yi research akan shi. A gurguje dai akan waɗanda suka yi tambaya akan ba mu yi bidiyo akan ko da ɗaya daga cikin update guda 8 da muka kawo ba. So update ɗin da muka kawo guda 8 su ne Notcoin, Abacoin, Gaming.bot, Xblast, Tonkin, Time, Dotcoin da kuma TapSwap sai kuma Momo AI. So zan yi bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla yanda ake aiki da shi. Farko Notcoin kaman kusan kowa ya san yanda ake mining ɗin Notcoin. Yawwa shi kuma Abacoin na gode. Shi kuma Abacoin kusan kowa ya san sun ɗan dakatar da mining ɗin. So sannan kuma muna sa ran insha Allahu za su dawo da mining ɗin. So yanzu abun da za a yi yanzu na farko zan fara nuna muku yanda ake mining ɗin Xblast saboda na riga na mining PZ nawa. Yanzu zan nuna muku yanda ake mining ɗin Xblast. Wannan kenan. Zan ajiye muku link ɗin a ƙasan wannan bidiyon gaba ɗaya wa'innan abubuwan da nake nuna muku ɗin duka wanda baka da shi sai ka je ka joinin. Yanzu misali Xblast yanzu za mu shiga cikin shi. Yanzu kamar haka sai mu ce open app. Kai idan ka shigo farkon buɗewa ne zai nuna ma start ne farko tukunna. Za ka je ka yi following Twitter nasu da Telegram group nasu. Bayan ka kammala zai nuna maka open app ɗin nan yanda ya nuna min na shigo yanzu. Kasancewar network ɗin bai da ƙarfi za ku ɗan ƙara haƙuri sosai. Yawwa zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya kammala loading wani lokacin yana saka recaptcha. Idan ya saki recaptcha za ka solve recaptcha ɗin kafin nan ya wuce da kai nan. So idan ya wuce da kai nan a nan wurin za ka ga claim nan inda nake motsa hannuna nan da aka ce Xblast news ɗin nan za ga alaman claim duk bayan awa ɗaya. So ni na seta auto ne yanda zai ke collecting min shi kai tsaye. Kun gane? So za ka ga dai ya nuna ma a nan ƙasa ya nuna ma claim kawai sai kai claiming nashi. Yawwa wannan na Xblast kenan. So yanzu bari mu je mu a gurguje shi kuma na gaba. Sai na gaba shine daga Xblast sai Tonkin ne a ƙasan shi. So Tonkin kuma shi kuma yanda abun yake shine daily login ne. Da ka shigo ka taɓa nan gefe nan da aka ce start Tonkin ɗin nan da ka taɓa shi zai kawo ka cikin application ɗinka kamar haka. So da zarar ya kawo ka cikin application naka za ka zo nan inda aka ce wallet sai ka zo ka ce nan get daily bonus ɗin ni na karɓi na yau ɗina. So da ka taɓa kamar da kake ganin nan ga balance ɗinka nan haka daga nan sama to da ka taɓa nan get bonus ƙari zai ƙaru akan balance ɗinka kasancewa ni na taɓa nawa na yau na yi getting bonus ɗina ya ƙaru akan balance ɗina har na ma na yi amfani da shi. So kai za ka ga naka ya ƙaru ba nan yanda nuna min bane after 24 hours suka ce ni zan sake dawowa in claiming. So sai kuma masu tambaya akan gema-geman da suke cikin Xblast. So ga nan wani game dai wanda shi na ɗan gwada shi wanda har ma kuɗi na kusan withdraw ban dai withdrawal ɗin shi bane kawai. Wannan kaman game ɗin Siri Santa ban san dai kowa da irin yanda ya fahimce shi. Irin dai game ɗin da za a zana zanen Timex sai a yi plus a cikin shi kuma sai a yi mai rectangular shape wannan ya ɗau tsinke wannan ya ɗau dutse nan wani ya fara tsakiya wannan ya fara ta kaza dai gashi nan yanda game ɗin yake bari mu ɗan shiga mu ga yanda abun yake a gurguje sai mu fito. Okay bari in taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi dole kafin ka yi wannan game ɗin sai kana da balance ɗin Tonkin ɗinka ya kai guda 10,000. Idan ka winning za a maida ma 10,000 ka amma idan ka lose za a maida ma 10,000 ka a ƙara ma 0.5 USDT sannan kuma idan ka losing za a kwashe ma 10,000 ka ba za a ƙara ma komai ba. So kafin ka fara ga nan wani liket da ba kowa ya sani ba akan shi Tonkin ɗin. In ka zo kanan za ka yi testing speed ɗin network ɗinka in network ɗinka bai da ƙarfi kan ma ka fara. Yawwa yanzu gashi nan nawa yana running 498 kilobyte per second.
So idan network ɗinka baya gudu sosai, so kar ka fara saboda time yake irgawa, timer ɗin na ƙarewa so zai cancelling, zaka yi abokin karawanka zai winning akan ka, zaka yi asaran coins naka. So a gurguje yanzu bari mu gwada taɓa playing ɗin shi ku ga yanda ake playing nashi. Ina ga zan yanke bidiyon daga wannan tone ɗin sai in muku bidiyo na biyu kuma zan ajiye shi a ƙasan shi wannan bidiyo ɗin insha Allah, ko in ajiye muku link ɗin shi ɗayan bidiyo ɗin. So yanzu bari in taɓa link ɗin a nan haka, play kai kamar haka. Suka ce idan za ka yi wannan game ɗin za a ɗauki token ɗinka guda 10,000, sannan idan kai winning za a baka 0.05 USDT, sannan kuma a ƙara maido ma da token ɗinka cikin wallet ɗinka. Okay, so sai mu ce play with token. So suka ce something went wrong in fetching opponent, suka yi turancin cewa network ɗin ma bai da kyau kenan. So tana iya yiwuwa abokin karawa na ya winning ɗina sakamakon network ɗina bai da kyau. Idan wannan ɗan timer ɗin ya jima yana irgawa, sai kuma yanzu gashi an fara bugawa. To suka ce beware timer. So kamar da kuke gani gashi nan ina ga dai kamar daga farawa na kun fahimci yanda game ɗin yake. Yanzu mun yi draw, shi bai winning ba ni ban winning ba. So wannan na nuna muku a takaice yadda za ka yi wannan shi game ɗin kenan. So zan ajiye muku link ɗin bidiyo na gaba, zan yi muku ƙarishe akan sauran su update ɗin da ban muku bayani akan su ba insha Allah. Kada a manta a mana liking, a mana share wannan bidiyo saboda waɗanda ba su gani ba su ma su gani su amfana. Mun gode.